Sambo taniko kiwon kare ka kiyayi kanka ka daina taba abin da muke so. Siyasa ra'ayi ce, kai ra'ayinka mi ra'ayinmu. Kuma ƙaryar banza kake yi ai, makaryacin banza makaryacin wofi. Sha kana wata maganar wani duk wanda ya zo ya tallata wannan tafiyar. Allah shi yake bada mulki ga wanda ya so. Allah ya fi ka sanin karatun bebe. To ka kiyayi kanka. Ka kalle ni da kyau ka san ni. Shekara 25 wallahi muna industry tun ana fim kyauta. Tun ana cewa Alin Huwait a bakin hanya. Duk wani artist da ka sani duk girman sa ka je ka tambaye shi. Wallahi tallahi tun ana tsaye da mutum a hanya. Wallahi yau mutum aktun kyauta muke yin fim. Saboda mun zo har ta kake wai duk wanda zai zo yi wannan tafiyar. To kai ra'ayinka me ra'ayinmu. Kai ka san na san ka. Kuma ka san me kake a industry ni na sani ko. To wallahi ka kiyaye kanka. Ka ja bakinka kai shiru kuma ka kiyaye haduwan mu da kai. Na rantsa da Allah. Barawar kama daga Jos din ai mun san komai. Ka kiyaye kanka. Mu muna Tinubu kuma mu yan Tinubu ne. Duk wanda yake son Tinubu muna son sa, wanda baya son Tinubu kuma ba ma son sa. Ai siyasa ra'ayi ce. Ka kiyaye kanka. Ka san na san ka. In kuma kere yana yawo zabo yana yawo. Dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu haɗu. Siyasa ra'ayi ce, kawai kai ra'ayinka mi ra'ayinmu. Ba sai ka zo kana blackmailing ba. Kana wani ka ai Tinubu ko ka ayi shi. Ka fi sanin Allah karatun bebe. Muna yin Tinubu. Ba ta fitowa ƙararana ce ina yin Tinubu ba sai yanzu. To muna yin Tinubu, ra'ayina ne, kai ra'ayinka mi ra'ayinmu. Aikin banza, aikin wofi. Magana da ne akan Sadiq Sani Sadiq na ce fitowa da yana suka gwamnatin Bola Ahmad Tinubu wallahi ba dan Allah yake yi ba. Yana yi ne domin personal interest nashi, kuma na faɗa muku na ce dalilin da yasa yake yi saboda sun samu matsala da abokanan kasuwancin shi waɗanda yanzu haka su ne suke kan kokarin fiddo da ayyukan da Bola Ahmad Tinubu yayi, yake ganin cewa sun samu matsala babu hanyar da zai biya bata musu rai sai ta hanyar suka wannan project din da suke yi, amma wallahi har a zuce shi ba dan Allah yayi ba. Wannan dalilin ne yasa Sarki Bello ya ce haba kebi bai kamata ka faɗa haka ba, ko ba dan Allah yayi ba. Mun ji daɗin abin da ya faɗa kebi, wallahi ba na supportin naka. Wato Sarki Bello kana da gaskiya, idan ka ƙi support ɗina akan abin da baka fahimta ba, ko kuma kake hasashen cewa na yi son zuciya, ko kuma kake ganin ban faɗi gaskiya ba, ban yi adalci ba, idan ka ce baka support nawa a wannan gabar kayi gaskiya kuma shine cikar masoyi. Amma ina so ka sani, ko ku yadda ko kar ku yadda, Sadiq Sani Sadiq abubuwan da ya faɗa akan gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ba dan Allah ya ba. Idan dan Allah ya, me yasa tuntuni bai fito ba sai yanzu san ana kashe mutane a arewa? Tuntuni bai taɓa fitowa ba sai daidai gabar da suka samu matsala da Nuhu Abdullahi da su Musa mai sana'a waɗanda suka ɗauko wannan project ɗin, sannan zai yi amfani da mu 'yan arewa ya musguna mu abokanan sana'a shi. Ina so ku sani bana tare da su, bana zaman kowa a cikin su, babu wanda yake ta ni ba wanda nake ta shi, amma dole idan aiki ya biyo akan kowa sai na faɗa. A daidai lokacin da baka da bukata akan kowa ko kuma baka son bata ma kowa rai, a daidai lokacin ne yafi cancanta ka tsaya ka yi abu domin al'umma ba dan cika burinka ba. Idan dan Allah yake yi, kamun su samu matsala da wa'innan mutanen me yana ya fito yayi? Me yasa kuke ganin su yan fim wai ba a iya faɗan gaskiya akan su? Amma su suna da yancin da za su yi magana akan kowa, su ba a magana akan su. Sai ku ce ana hassada ko wani abu makamancin haka. Ni ba ruwana da su, idan aiki ya biyo kan kowa zan faɗa. Yanda suke da yancin magana akan kowa, haka ni ma kebi mai saje nake da yancin magana akan su. Ba na tare da su Nuhu Abdullahi, su Musa mai sana'a, shi ma ba na tare da shi a wannan Sadiq Sani Sadiq din, kuma ba zai hana in faɗi gaskiya akan duka ɗaya daga cikin su ba. Idan ka so ka karbi gaskiyar da na faɗa, idan baka so ba ka kalli bidiyo na ka wuce ko kai blocking ɗina damuwar ka ce, amma dai in gaskiya ta zo ko da akan baban ku ce alaga ta malam yana faɗe ta, sai dai a yi haƙuri da mu. Suna da yancin magana, muna da yancin magana. Allah ya samu dace. Yadda ake kashe al'ummar arewa gashi Bauchi ta ɗauka, sauran jihohin arewa da ake zaman lafiya duka ya ɗauka. Wannan azzalumar gwamnati ta Tinubu
ba sa kaunar mu, ba sa kaunar al'umma arewa. Saboda haka kada mu yi kuskuren sake zaben wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Idan kunne ya ji idan muka sake kuskuren sake zaben wannan azzalumar gwamnatin, to sai abin da muka gani kama daga tax da kuma kashe-kashe cin da mai arewa take gadara da noma. Yanzu haka ba mu isa mu je cikin gonakinmu mu yi noma ba. Saboda haka mu kiyaye, mu tabbatar mun tanadi katinmu na zaɓe domin kayar da wannan azzalumar gwamnati. Ye ni ma na tafa ma kamar yadda al'ummar da suke gurin suka tafa ma, amma sai dai matsala ce kwaya ɗaya. Na so a ce wani jarumi ne ba kai ba, wani jarumi wanda ba a hada da shi an zalunce mu a lokacin Buhari, da wani jarumi ne wanda baya tare da Yahaya Bello, baya tare da su Abdul Ahmad, tunda ai kai ne vice, Abdul Ahmad shine chairman, kai ne vice na Abdul Ahmad, da ku aka yi tafiyar Yahaya Bello, da ku aka hada duk wani abu da aka yi wa al'umma a gwamnatance mara kyau a lokacin Buhari, ai da ku aka yi ko kuma kai dan APC ne, sannan ka ci kudin APC ita ta ma komai. Yau a baya kana tare da Yahaya Bello, kowa ya sani, duniya ta sani, kungiyar ku ta YBN, kai ba a taba yin kungiya a Kannywood wanda suka mori siyasa irin YBN ba. Kai ne na biyu a YBN, ka ci kudin YBN, ka yi arzikin da baka taba tunani za ka yi a duniya ba a YBN. Kuma YBN din nan Yahaya Bello ne. Yahaya Bello jam'iyyar APC yake. Yau ka zauna ka yi nazari, kaga tafiya ta canza, ko ba a yi da ku, sai ka fito da wannan salo. To amma ina mai tabbatar ma da cewa ina so ka sani, mai hankali ne kadai zai fahimci abin da nake magana. Na rantse da Allah, mutane yanzu sun waye, mutane sun yi hankali, al'umma sun san wanda yake, talakawa sun san wanda yake kaunar su tsakani da Allah, kuma sun san waɗanda suke suke rabewa da talakawa don su cimma wasu burukansu. Wallahi tallahi Sadiq, da ana tafiyar siyasa a yanzu da kai, na rantse da Allah ba za ka fito kai wannan bidiyo ba, wallahi na ce ma. So saboda haka mu mun sani, ba za mu ga laifinka ba, tafiya ce ake yi babu kai a ciki, shi yasa ka ɗauko wannan layi. Yes, amma kuma ina mai baka shawara, kaga wannan cin zarafi da cin mutuncin da ka fito kai wa shugaban ƙasa Tinubu, da ka ce mulkin zalunci, mulkin kaza da kaza, wallahi tallahi, wallahi yau idan ba Tinubu ba, mabiyan Tinubu yau suka sa aka kama ka, kuma yanzu sai su Ali Nuhu su fito su ce a wannan namu ne, a sake shi, ko a fara roƙon mutane ana bin manyan 'yan siyasa. Wannan abin da kai, wannan kalamai, wannan zage-zage da kai ta fuskar addini ba daidai ba ne. Abin da yasa na ce ta fuskar addini ba daidai ba ne, gwamnatin baya babu wani zalunci, babu wani cin zarafi, babu wani rashin tsaro wanda a yanzu muke ciki wanda ba a yi shi a gwamnatin baya ba. Wallahi babu wani sabon abu da ake yi a yanzu wanda ba a yi shi a lokacin Buhari ba. Amma a lokacin, tunda kuna tsakiyar cin kuɗi, ba za ka iya fitowa ka ce ba daidai bane ba, sai yanzu ne da ake yi babu ku shine kake iya fitowa. Fine, yanzu waɗanda suke tare da Tinubu suka fito suka ce ka ci zarafin ubansu ko ka ci zarafinsu, suka kama ka suka ce za su ɗaure ka ko suka ɗaure ka, sai kuma labari ka canza ya zama wani abu daban. So Sadiq, wannan layi da ka ɗauko ba layi ne mai ɓullewa ba. Mu mun yadda cewa lalle ana yin abubuwa da yawa wanda ba daidai ba, mun sani. To amma babu wani abu da ake yi a yanzu wanda ba a yin shi a lokacin Buhari, a lokacin da kuke tsakiyar cin kuɗin ku. Ai kallon ku muke yi a lokacin, ko shinkafa kuke rabawa, ga ofis ɗinku ga ofis ɗinmu, muna tsaye a gurin su Husainin nan, ko ai kallon ku muke yi. Kuna raba duk abin da kuke bukata, idan mashina ne, idan motoci ne, kuna rabawa waɗanda kuke bukata, kuma muna kallon ku. Ba ma fitowa mu kalubalance ku, ba ma fitowa mu zage ku, amma duka a masana'anta ɗaya muke, duka muna kare hudun. Ko a gaban ido na naga kun rufe Abdul Ahmad ya rufe
Iliya Kantiri da azumi naga Abdul Ahmad ya rufe shi da duka, amma ban sani ba ko Abdul Ahmad ne da ke shi ko yaran Abdul Ahmad a bakin ofis din. Wallahi naga ana dukan Iliya Kantiri a lokacin azumi, ban san me ya amma ni na ga laifin Iliya Kantiri, dalili shine shi ya kawo kanshi bakin ofis din ku. To amma kuma tunda kuna shugabantar al'umma, ai ko me zai faɗa bai kamata ku rufe shi da duka ba. To duk wannan an yi ya wuce, kun yi zamaninku, kun ci sarafinku. Yau Allah ya ce ba ku bane, wasu ne, sai ku yi haƙuri. Amma ka fito kana irin wannan baƙaƙen maganganu, kana zage-zage wa shugaban ƙasa, gwamnati wanda take da access, take da dama da za ta kama ka ta ci zarafinka. Gaskiya ka canje wannan salo, wannan ita ce gaskiyar magana.